Kan uba, kutumelesi. Wani jarababban miji na aura. Sai dai mu mutu ni da kai, ni na ma fi san mutu in rataya a wuyanka. Magana ce ta yaro da kika ce ɗana ne. Kuma ba ɗanka ba ne. Muya daga kina. Kuma ai uwa ita ta san uban ɗanta. El Yakub ɗana ne. El Yakub ba ɗanka ba ne. El Yakub ɗana ne. Ba ɗanka ba ne. Baki isa ki raba ni da shi ba. Wallahi na raba. Na shiga ku. Ku keɓe kai da ita ku aikata saban Allah. Shi duk irin kazantar da baka gani ba, tsafta ne. Wallahi ban da wata ƙazantar. I am sorry. Ka bar sorinka. Allah ya tsine wa sorry. Kin yi mata shari, ki je ki bata haƙuri. To hell with you da kai da uwar gidan taka. Ba zan ba da haƙurin ba. Me yake kike faɗi kokarin ki gaya mata? Bom ɗin da ka dasa shi zan tura mata. Maza me za mu muku mu burge ku ne? Ku ne za ku aure mu, mu zauna da ku a gida, mu ɗauki ciki ma haifa muku, mu fa yayanku tarbiyya. Amma daga ƙarshe ku ne za ku je ma ku ɗauko wata cutar, wata masifar ku zo ku jefa a cikin gida. Maina! Ai kuwa wallahi sai ka bani takardata. Idan ko baka bani ba, wallahi sai na zagi ɗan duma da kabewa. Ban san wani irin mutane bane ku. Kamar wasu ƴaƴan shaidanu wallahi. Kar ka saki ka zage ni. Kaga babana ba shi da lafiya. Ta na ga bakin ka sai rawa yake. Shi kenan an ya mutu zubaina. Allah ya ji kanka baba. Wannan kukan da kike da wannan birgiman na rantse da Allah ƙarya kike yi. Munafuka. Dan ma ina taki alhini? Alhinin ubanki. Munafuka. Ai gobe ma rana ce. Ai uwarki za ta mutu in ni yar ce ba za ki ƙara ganin kafata. Uwarwa. Sai dai uwarki ta mutu. Baka gyara kwalar ne. Allah ki bari. Lalle kina ji da ogai. Maina yanzu ina matsayin matarka in ce ka bari in gyara maka kwalar rigar ka tun a gida? Ka ce baka son irin wannan wasannin? Ashe wannan shegiyar ka zo ka aje a ofis ɗinka? Uban waye ya haɗa ki da kwalar rigar mijina? A mari 100 na miki ɗaya saura 99. Waye mare ki nace? Ni ce nan na mare ta. Ko za ka rama mata ne? Bayan tozarta namshaza da yayi, yanzu gashi ka tura ka ce a ce ya zo. Sun ce ya ce a gaya maka ba zai zo ba. What? Ke da ki saki hana shi zuwa inda Balaraba take. Don haka hakkin ku iri ɗaya ne. Wallahi ba iri ɗaya bane. Saboda ni ban da haƙƙin tura masa ƴan daba su kashe shi. Ga baban yan biyu nan. Ka koma baban Amir da Amira. Saboda ko ba komai aibi ya fi ɗaya. Kawai ka saki Balaraba. In kuma ba za ka sake ta ba to ka manta da ni. Dan na gama kishi da ƴan daba wallahi. Ba zai yi saki Balaraba ba. Kai ma ba zai yi ka ce in dawo ɗakin ka ba. Ai ke ce kika jawo duk abin da ya faru a wannan rikicin ke ce. In ka ga dama ka ce ni na haɗa Ukraine da Rasha faɗa. Ƙarshen sharri. Hadi ashe kallon biri nake maka. Kai kuma kana min kallon ayaba. Ban gane ba. Ni ba na san irin wannan karin maganar naki. Kana nan kana ce min ka hakura da ita ba za ta dawo ba. Ashe ta ƙarƙashin ƙasa kuna tare. Ka munafurci ni. Ki ce kika munafurci kai. Allah ka haɗa mu da masoyanmu. Allah ka haɗa mu da masoyanmu. Kamar na katanga da magautanmu. Kare da ka bar su cuce mu. Ka ɗaukaka mu da ahalinmu. Kare ka bari a ci kokenmu. Allah ya Allah ka amsa ka kyautata ƙarshenmu. Ka amsa roƙonmu. Amma in ina da haƙƙi a kanka. To ai na zo har kaya fa kika canza mu. Da kika ce ba za ki dawo ba. Sai kuma na dawo kuma gani sai kuma a da ni. Kaya za ka canja. Me yi zafi? Babu yanda za a yi party na.